Na ga kiran ki jiya. Me yake faruwa? Na ga ki cikin damuwa. Ba kike magana kamar baki san dalilin da ya sa na kira ki ba, kamar baki san komai ba. Na sani. Amma akan yaron nan za ki ɗaga hankalinki? Ki ɓaci ranki? Sa abu a ranki? Kin ga dakata, saboda ni ina son sa gaskiya. Ina son sa. Da haka ni yanzu abin da nake so da kike gaya min yadda za a yi same shi kawai. Abin da nake nema. Nake da mafita. Saboda yanzu tashi zaki ki wanka shirya mu tafi. Mu je ina? Ina za mu je? Ba garin nan da yawa. Da inda za mu je nan da yawa mu sa kuɗin mu samu biyan bukata. Tashi zaki mu tafi filin malam gobe da nisa. Saboda shi kaɗai ne zai iya warware miki wannan matsalar. Malam kuma. To shi malam me zai mana? Me zai mana? Shi ne wanda zai magance wannan matsalar da kike ciki. Yanzu kina tsammanin muka je wurin za a mana abin da nake so? Sosai ba? Sosai ba? Kuma tashi za ki zuwa sauran mu. Ba ni kawai zan wanka ba. Haka za mu yi. Ko tashi kawai ina da shiga da wannan gudu. Lafiya. Lafiya. Malam, wata ƙawana ne sake kawo ka. Mutum ma tana fama da matsala. Gaya. Na sani. Na ma sani. Amma ta yi bayani da kanta. Yi bayani. Wallahi wani yaro ne na haɗu da shi a kan hanya. Har ma na rage mashi hanya. Tun daga wani lokaci ba su cikin ya ba ko da su. An gaya mana aikin sa. Haka gaya. Ai ta neman shi, ai ta neman shi. Ai an ba mu labari. An gaya mana. An gaya mana. Akwai abu guda ɗaya da zaki. Na sani. Akwai abu guda ɗaya da zaki za mu gaya miki. Kina ji? Kin san sunan shi? Sunansa ba da masu. Kenan. Kin ji? Kin iya rawa da kafa ɗaya? Ai ba ba mana asali ne ma za ta yi. Za ki gani ana rawa da kafa ɗaya sai gwani, rawa da kafa ɗaya sai gwani, rawa da kafa ɗaya sai gwani. Ai ba abin da ba zan iya ruwa ba. To shi ke. Tuwa. Wannan kuɗi in kika sa. In kin gashi kuɗi ya karba? Kin gama da shi. Yanzu kuka je gida. Kawai ta ambatar sunansa a cikin ɗaki. Ta ambatar sunansa. Ta gina sunansa ke, ta gina sunansa mu ma za mu yi ana. Kai ki zo ki ban labari. Za ki ban labari. Ya ku je kawai. Ta zo ki same ni. Malaman suna can kun je za ku same su.
Nasi ganin da wani? Wallahi ma Zama? Jamus ina ka shiga? wallahi ina da Mutum ne ta neman zai inda mutum ne ke dubawa babban ba. Na ta tambayar jama'a, na da tambayar mutane a wurin suka ce mu lokaci. sai na shi cikin wani hali ne wallahi. Ina tunani Kana nufin ka ce kana so na kenan? ina son ki mana. Na rasa ina wani tafi ne kawai ina so in gani absent. Allah na gode maka. Ban taɓa samun abin farin ciki kamar irin na yau ba. A gaskiya yau ka faranta min rai. Ko Sosai ma kuwa. Yanzu me kake son kawo maka mai sanyi da zaka sha ka ji daɗi? da abin da su gani. Da abin da zai kawo. Ina da maraba da shi. Ko me To shi kenan. Yana ka tashi. ba kuma. To baya nake sani. Ka zauna. Me zan yi? Na shirin na. To yanzu ya ake cikin ki? Kana tabbatar cewa kana so na gaske? Ina son ki mana. Amma fa ina da matsalar da ba. Gaskiya matsalar da shi ne. Saboda ina son ka ina kishi ka haka ba zan iya haɗa ka da wata mace. In yi wani mai aiki a cikin da. Zai zai ma in kin zo da shi zai zama da kawai kana mutum. Ka tabbata idan ka je zai ka dawo ne. Kwarai ne kuwa. To ai kuma ne gaji daga nan kan. Ko kin ga abubuwan da aiki. Ko ba yi abubuwan ne. Ko ne ya kai bai. Wani wasu ne ke su ne. Wallahi. Na yi yanki. Zuwa ki Hajiya Safin. yes. Yaro na san ina da kusa da Gaskiya sai dai ko Allah ko ya san ba gode na wasu. Kama abin da nake gudu ko ya sani sai ga shi ka zo. A duniya ta kafa. Don ko babu abin da zan ce sai dai gode. gaskiya gaskiya.
Ba so. Lafiya ne. Fitar kayan ki ba gidan nasu ke ciki ɗaya. Me? Nasu ke ciki ɗaya. Inda ne zan je ba. Sai ka ce kai suke yi. To ni mutum ya zo da niki? Me yasa ba ki ce? Ni na ga kamar ka suke yi. Suke ne? Kinga, ki ga yin sai ba suke kina suke ki ne ku yi da su. Zai ne. Zai ne. Ki suke ne. Kinga. Wallahi ba na rantsi da Allah zan musu ci a gaba. Zan yi fice. Ka je da nake son ka kuwa? Gaskiya ka min kwalliya yau mai kyau. Kai mini haka nake so in ga ganin ka kana tsafta kana sa min kaya mai kyau ina kallon ka ina jin daɗi. Yanzu abin da nake so da kai shi ne, dama nake so in faɗa maka. Gaskiya bai na son ka dinga fita. Na fi son kullum kana cikin gidan nan ina kallon ka saboda ba ka son ka kwanta ka je ka ga wata ko kuma ta kalle ka. To gaskiya ina da kishi. Kuma kishi na zai iya jawo matsala. Da haka abin da nake so da kai ka dinga zaman ka a cikin gidan nan. Kuma duk abu da ka san kake buƙata. Kullum mamamu zan sa a kawo maka. Ko kuma ni ne da samu maka da kai. Ba ku mi ai. In yi ne ba ku zan ke yi abin da ke so. Allah ya ta. Da abin da ke buƙata kuma zan yi miki. Shi yasa kullum son ka yake karuwa a cikin zuciyarka. Ka san dalili kuwa? Saboda ba ka musu duk abin da na ce maka cewa kake yi. Ba ku. Ya ga ba ka sakin jikinka ne ka saki jikinka mana ne ce ba. Ai gaskiya suke to. Da ya suke to ba kuma. Ai ce. Wallahi. To shi ke nan ba zan yi ba zan yi maka. Wai ka sama ka shiga ki shiga. Asma'u, ki faɗa min gaskiya. Da ba wani laifin kika yi masa ba ko wani rashin mutunci kika yi masa ba, haka ta faru? Kawai bai na aiki. Kawai tashi tafi gidanmu. San me na mishi ba. Sai mu aka tashi da safe lafiya kuka tashi? Wallahi lafiya. Kuma lafiya ya fita. Ni bai san na mishi wani abu ba. Ta ya kira tsohuwarsa. Bari in kira tsohuwarsa. Ita na kira ta zo ƙarshen ta kira shi ta nemo shi. Mu ji abin da ya faru. Dan a yau tufka hanci. Salamu alaikum. Dan Allah ki zo nan gidan Badamasi. To lafiya ba lafiya ba. Gani yanzu a cikin gidan matar tana ta ihu kamar mutuwa akai. Na yi ta faɗa min ta ce wai ta dai ya ce wai ta bar gida. Saboda haka dan Allah ki zo. Na kira shi a waya ya kashe wayar shi. Yana nan gidanki? To shi kenan. To da Allah ina jira. Ki shiru. Ke ne ki san biki musu wani abu ko? In ya zo aka tantauna magana billahi da zai. Ya ce da wai kai ba zan daga miki ba. Da wallahi. Yaron nan irin rashin mutuncin nan Nasiru kai zai mun wallahi ba zai ji da daɗi ba. Dan ni ba kan wallasa ba ce. Amma bari ya zo. Ni kuka. Ko ma menene ne na sani. Zan zan bi shaku sai in za mu je fara mashi tare. Wai ne kiran ka ne a wani. To, insha Allah. Sai na
Kuma cikin shi tuni. A wani kuma da sai dai kawai idan ka ji wani matsala sai ka sanar da ni. Ake tunanin in jiki da. Ka ji amma kar ka daɗe. Da wasu ne yankin ƙasar ba. An tafi da wajen. Sha, in shi ne kira su. Yana cin. Ina lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wani irin tashin hankali ne saboda da masu sannan da me yake faruwa haka? Ba ku ne. Akwai abin da yake faruwa haka wata Kin gaba ba. Ni na gane cewa abin da ke faruwa wannan matan da ta yi da shi ta mun daga gida. Ba na son na musu. Wannan matar ni ka dubi tsabar ido na ka ce min wannan matar mai ya ce ni wallahi ba mai ya bace ya na haifa na baka ni na kunya fitsarin ji da Allah da ka haba bai wa Allah ki dubi tsaba ido na ki ce ba ɗana ba shi da mutunci ke ba tsabar da ke kalla gaya mun ba ki dole ta tasa ai ne manya ne manya ne kuma kuɗa ne baka haifa halinsa ba nan ya kutare Bala. Ta mun daga gida. Idan zan saru sami, in ba su mun ba ba shi da ita kuma tara ku da kai in kun yi ku yi kawai. Akwai inda zan yi. Ko tsaya na gaji. ne mutum maka mutunci ba da bisu an jin ma ta Samu wani a gida na. babu gobe Allah ya shige ka Allah ya shige ka to wannan abu ne ba zan damu ba tun da bar uwarsa ba ma zai bar ka tun da gashi a gaban ki ya rashin mutuncin kuma ya hada har da ke ma ya ce ke ma ki dakata wannan rashin mutunci to ke kina da mutunci ne kika buɗe ido kina kallon ido na ƙaban ido na ki ce ba shi da mutunci ba bai wa Allah ni ko kin san ni mai mutunci ce ke tabbata ba ki da mutunci shi yasa kika haifi mara mutunci shi yasa a gaban ki haike oh shi yasa kika renan mara mutunci to za ta yi masa rashin mutunci to ka dole ku bar gidan nan billahi lazi ni mai mutunci na haifa kuma ni mai mutunci ni ma na haifi mai mutunci ya gina gida kun zo kun makale ya ce to ku fita na kora a fanwace ni ta ku dawo gidan nan ba ni kin san ko din lalacewa ita ba za ta yi mana rashin mutuncin a gaba na to ai ba zai mun ba dan ke aka janyo yayi ko la ke ke kika janyo yayi ke kika kawo mana mutunci ta nuna masa rashin mutunci ya koya Allah ya sauke da madauka kan wa shi ke kawo Allah ya sauke wallahi abun ki ya gaji rashin mutunci ya sha nuna rashin mutunci inna lillahi wa inna ilaihi raji'un to fita ku sai kun bar gidan nan to amma kuma dakata kina ji na ina jin ku wannan abu akwai matsala taruwa za mu yi da ke da ita matar da ni yi wa yaron na addu'a baban zaba wallahi da har na hau dokin zuci amma tun da kika bani hakuri na hakura Allah ya sanya wannan lamari to Allah ya sanya wannan lamari bai kamata ke ki hauni in hau kowa na son nasa kina son taki ni ma ina son nawa mu tare mu yi masa addu'a duk abin da ya hau kansa Allah ya yi masa amin dan girman Allah duk ba za mu iya ƴan mu ba haka ne kuma gaskiya kin san me wannan abin da yake yaran nan ni bai taɓa yin haka ba duk yadda aka yi akwai wani abu a ƙasa to Allah zai mana maganin sa Allah zai mana maganin sa tunda aka ce Allah kuma wala ta kare kenan Allah ubangiji ko ma menene duk masifar da take neman yaran nan Allah ya kauda ita Allah ya shirye shi yaro da yi maka wannan abu ubangiji Allah ya mayar a kansa Allah ya mayar a kansa ba komai Allah dai ya kuma tsayar da ni ba ni yaro na kake kuka yau zan yi tsayuwar dare Allah ya da ya da ko ne Allah zai kawo rakan abin cikin shi ba komai tunda muka ce Allah ai an gama komai Wallahi yanzu ne. Zane ba wani ka kira shi a waya na tambaye shi wace ce ce ma ya fesa shi da shi. Lokuta, ban san
Shi yasa hankali na ya tashi na ci barin kira kin gaya miki hannu da abinci. Musamman ake gaya mishi wa a can ba. Daga ni na kasa zama na kasa tsayawa. Tun a ina ta kai kawo. Wa alaikum salam. Ka dawo? To ina fatan ji lafiya da kiran da ake maka. Haba waɗannan mutanen ba. Ko na je na same su a cikin gida sun zo nan a cikin gida wai suna ta neman na sun zo inda na shiga. Ni ba san me suke kata me suke nema a wajena ba. Su waye kenan? Da ma da wani yayin yamma. Ai da ma na san cewa su za ka ji daga ni wallahi ba za ka tafi. Amma ba komai. Daga yau da duk wanda yake kiran ka ce masa ba ka samu damar zuwa. Ka daina zuwa Ta zan kai wallahi. Na gama da dangi sai da kika yi. Sai ya za ki sai ki haƙuri. Dangi ya zauna wa kin haifar da shi, kin yi min shi, ya yi girma, kuma na ɗauki ayyuna. Kawo, kin ga da kika yi kyau kuwa? Me ka gani tun ba wani? Kin yi kyau sosai, wala kin yi wani fresh. Da ake saka tsaya. Ba da kewa ai ina ganin da ba samu abin da nake so. Ya Kuma kuwa kin cika wani abin da nake so. ita komai ya yi kyau. Barba. Ba wani ya rasa. Zan ji samun ne. Sannan. Sannan ba ya da ciki sai an fita waje. To shi ke ba matsala. Bari kuma mu je. To ya ke gani? Ai kin kika tsaya mu. Kin sa na samu abin da nake so. Ki ce komai ya kan kawo kenan. Komai ya daidaita. Ai in gaya miki a cikin gidan da sai abin da nace. Duk abin da na farko na ce ina so shi ake yi a cikin gidan nan. Ba musu. Kuma kin zana amma ni abin da nake so. Kin ba taimaka min sosai. Kin san me yasa? Da ki gani wurin malamin. Ga wannan wurin sa. Aikin sai da kika san yan kan muka. Ai kuna gani gashi mun sayar da nayi da shi. Ba tashin hankali. Gashi na ga ya fito. Ki ya ce ga mutumin nan. Lallai aikin malam yana ci. Har kike juya shi. Ai kaɗan ma ka gani. Sai abin da nace masa. Kina ganin da kuma zume shi zuba ustaz. Kina ganin Hamsan ga ki ce mun haka? Wannan gaya. Kai malam kenan. Dama ya riga ya faɗa. Aikin sai ne sun fiyo. Kin ce wai ina za ka ji? Kuma ji kuma kuma. To ki kira ga mai wannan ne kuma zai Babu. kwata-kwata tunanin matarsa ba ya yi a cikin gidan don ya da shi ba cikin gidan da tun da ya dawo gidan nan gaba ɗaya da zama ban taɓa zuwa ya zantar matarsa. Na mu da matarsa. Dan ne duk yana saurayi na aure. Ya zo ya samu don. Kun ga kayan ba nasu ma na ga wani yaji ne kika saya musu kai. Ki ba ta shi wani. Ni ki gyara kaya ne. Ya min shigar da nake so. Ya fi kuma ki daɗa kuma juya shi. Abin da malam ya cin nan kan garin kuskura. Ki daɗa jujjuya shi duk abin da malam ya faɗa yana kanki. Ka shi da kin ga alamu? Yau Da wai bayan ya kin yadda malam ya faɗa zan ki gan shi a haka. kwana biyu kuma sai mu daɗa komawa. A sosai na ɗan kwana biyu ina ganin yayan wanda kike yi. Mu shirya a Rana kan komai. to ba wannan son ke har gida. To ba mu san wani jaji. Yanzu ne kina nan ina ta miki hira ina ta miki hira tun ɗazu. Me kike so ka miki ne da zaki sha ko kuma wani abu? Ko abin da nake so in sha. Rana nake so in sha da tuwon dawa. Ba kuma nan ba garin ku bane na kula ne. Ubangiji Allah, Allah ka daɗa ɗauki wannan musibar. Allah ka daɗa shirya mana shi ne. Duk mai mutum da shirin Allah ka yi masa kansa. Allah shi ka rasa ka da shi ya gare ni. Ya da mai wani ya ne zan zana a kai na Allah ka da shi kwari. Wani ka musibar Allah.
ربنا حكم ولن يغير وأنت بذلك عالم اللهم يا رسول كل عاصم عليك الحسين جميع سلاف الكفر اللهم لا يدعي كاتب أرزتني عليك الحسين وأنت بنا بصير اللهم لا Muke ɗan iska ne Allah ka raba mu da shirin muke dinga niyyar mu da shiri Allah ka mayar masa kansa Allah ka tona masa asiri Allah ka tona ma kan mu dan albarka annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ki wuce hajjin nan da na taɓa sayan kaya a wurinki? To me nake a nan gurin? Wai kawo nan? Ka gani ka kwantar da hankalinka don Allah ka natsu ka zauna mai magana da kai ta fahimtar juna don Allah ka tsaya. Ka zauna ya haƙuri. Ka zauna don Allah mai magana. Ta fahimtar juna ya haƙuri. Wallahi ba zan iya ba. Ni da ke in zauna cikin ɗakin nan ni magana tsakanin da ke haramun ne. Haram. Ban gane haram ba. Ku ban iya ba. Don Allah ka tsaya. Hello? Tafi da kina ina asiri na zai tono. Na shiga uku. Ya tashi a zabare bai tashi ba. Yana ta wasu irin zance haka gashi nan babu kai. Ya fita in gaya miki yadda kika san wanda ya samu taɓin hankali. Ya ce ko da asirin nan ne kare. Kina ina yanzu ina zan same ki. Don Allah ki zo ki same ni gani ina gida don Allah to yanzu. Taimaka min taho kin ga babu wacce zan kai kuka na an banke ba. Ki sauri ki zo don Allah ki sauri. Ki zo. Sai kin zo. Yanzu ta ina zan fara. Ina zan nemo shi ya kama ya fita a guje. Kai. Salamu alaikum. Aminu alaikum salam. Bari ma sai. Baba. Na san ba yin ka bane da masu. Ki maka aka yi. Ba yin kanka bane. Yin shaidanu ne suke son su raba ka da kowa da kowa, su raba ka da mahaifiyarka da matarka. Da duk jama'a da kuke mu'amala ake son a raba ka da su. To ta Allah ba tasu ba. Ubangiji Allah ya kare ka, ya daɗa kare ka. Amin baba. Ina matata. Ta shiga kicin ta dafa mana abinci. Ina so in ganta. Za ka ganta.
Mu shiga daga ɗaki ta dafa abinci za ta zo ta kawo mana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina cikin tashin hankali. Na rasa me yake min daɗi. Kin ga ya tashi da safe. Kawai sai na ga ya tashi a zabari. Tambayar sa nake ma me yake damun shi? Ya tsaya gaya min wai haramun. Daga cewa haramun kawai sai ya fita da gudu. Na bi shi gaya miki ban gan shi ba ban san da ba na rasa ta ina zan fara neman shi yanzu. Ainihin abu ya ban mamaki. Da na jikin ɗaga waya kin kira ni kin ce wai ya fita a guje. Wallahi ni na san dama ranar sai ta zo. Sosai ranar sai ta zo saboda lokacin ɗin da kika kawo min shawarar ne kina cikin damuwa kina cikin matsala. Kuma ba wadda za ta iya taimaka miki sai ni. Shi yasa na ce miki mu je gurin malam amma in ba haka ba kam har ga Allah ni na san wallahi ranar da sai ta zo. Da Allah malama dakata da Allah dakata. Malama dakata da Allah malama da kin san da wani kika kai ni? Da kin san da wani ko ni na san wani malam gobe da nisa ne ni tunda nake na san shi. Kika ɗauka yin kai ne sannan kuma yanzu saboda yanzu ina cikin masifa ina cikin tashin hankali sannan ki dinga gaya min yanzu kawai dama tun da kin san Allah me kike nufi to ni ne yanzu abin da zai kin gani malama ba na son jin wata magana da kai kawai ki tashi ki fita min daga gida idan ba da ke muka si gidan nan ba ki tashi ki fita min daga gida ki fita kawai ki tashi ki ba min gida na ba na son kai ki fita kawai haka za ki ce ki tashi ki gida ke gidan da ba tare muka siya ba ta za ki neme ni in dai ni ce. Ba zan neme ki ba saboda kin ta sa ni cikin wannan halin da nake ciki. In yi ran ki min me kuma sa ni a cikin masifa. Kawai ki zai yanzu ki zo kina min da kin san kika wayannan abubuwan kika sa ni na je ba gaina a masifa. zuwa da irin matan ba ɗaya ta sani a cikin tashin hankali da wahala. Ai ba ki cika tsorata da mata ba, ni ba tsorata da mata. Mun yi zuwa ci? Ba ce? Ai kun ci in ce wallahi na jin daɗi. Ta nan ce ina zuwa wani. Amin. Akwai wani kake da nan da ake. Ko ya fi shaƙar mu. Ciki? La ilaha illallah Allah na gode maka. Ai, gaskiya na ga dai. Alhamdulillah Allah na gode maka. Ai, amma ni wallahi ba karamin murna ne ba. Yanzu wannan ɗan jinjirin tsimin matan da ma shi take da tumu asara kenan. Bari taimakon Allah ba, Allah ya kare duk makicinta. Da shi kenan yanzu ba san inda kai na ji. Ko ni kisa abin da ke bani mamaki. Ni ba duk abubuwan da na rika kawai ni da gaske ne. Ni ba kuma irin ba na jin wani abu a raina. Allah ya ga miki. Gaskiya na yarda da Hausawa da suke cewa rabon kwaɗo baya hausa ba. Yanzu ba da ba don Ubangiji Allah ya kare wannan abun ba. Da ba shi ke ne. Babu ma hankali balantana har a samu juna biyu. Gaba ɗaya na kasa gane kanka. Ko ba ki sani duk abubuwan da na rike ni kawai ni ba na cin shata da kire ni. Ko sana ina. Ok, ya ma tambaya ki kana ina? Sai ni na mutunta. Ka zai in ga irin wannan musulma ta rubuta kuma wannan tana ina. Ba wanda kan Allah ki da shi na wannan mutum. Yassa. Da abin da wani shi ne ainihin saboda nuna wani wasu da zan yi biki a